Ka zo ka kwanta. Ina nufin ka zo ka kwanta da ni. Babu malamin da ya isa ya hana ni auren maza biyu. Ba zan taɓa son ki ba. Me yasa maza jahilai ne? Kamar yadda namiji ɗaya yake auren mata 4. Haka ni kam zan auri maza biyu kuma kowannen ku sai na bashi kulawa. Amma shi kuma wannan zan kai shi kushewa. Me yasa maza da ƙiƙai ne? Ba zan so ka ba. Laifin zuciyata ce. Ko a cikin masu ilimi akwai jakuna. Ni fa soyayya bata fiye damuna ba. Ai dama mata marasa aji su suke kai kansu inda ake wulaƙanta su. Ba na son ka. Ina son ki. Saboda ba na son ka, wannan shine wanda zuciyata take so. Ba zan taɓa soyayya da bace mai kama da ke ba. Ina son ki. Wayyo jama'a kwarito na shiga uku, wayyo Allah na. Ba zan iya auren namiji guda ɗaya ba. Domin ni matar maza biyu ce. Idan tsirara kake so in koma yawo zan koma yawo, idan dai har hakan zai sa ka so ne. Wallahi ko da kai ba ne zan baka domin ka karbi soyayya ta. Daga yau, daga rana irin ta yau, ka zama maƙiyina. Wannan irin abu ne? To ba zan taɓa son nisari da ƙiƙin namiji kalar ka ba. Ita fa soyayya zuciya take taddawa ba gangar jiki ba. Soyayya ba toka bace ba. Wannan shine rai da rayuwata. Abbas. Wallahi idan baka ce kana so na ba sai na lalata rayuwarka. Ina son ku kuma duk sai na aure ku. Kuma ban taɓa ɗaukar hakan a ba daidai ba. Ƙarya kike yi, ba za ki iya ba. Zan iya auren maza 10 kuma in rayu da su. Kuma kowanne in bashi kulawa. Rayuwa ta Allah ce, mutuwa ta Allah ce. Rai da rayuwa. Kin ma san me kike faɗa kuwa? Sai da ka gama sani na, sannan ka ce ba za ka aure ni ba? Na san ki a waje? Kuma sannan kina nufin na aure ki? Wallahi maza ba ku da mutunci. Ni ba mahaukaci ba ne da zan aure 'yan iska irin ki ballagaza. Kai ne namijin da ya fara lalata da ni. Kuma kai ne namijin da na fara tsana daga yau har abada. Rai da rayuwa, akwai wani sirri tsaka-tsaki. Subhanallahi, me nake gani kamar kuna so ku aikata badala. Wannan wani irin rashin wayewa ne. Mutane suna sirara wasu. Ka zo ka shiga mana rayuwa. Ina ruwanka? Dan sa ido kawai? Kai da kake kamar dutse? Kwata-kwata jikinka babu laushi? Ita fa soyayya da kake gani. Dole sai ana yin irin wa'annan abubuwan take tafiya. Ko baka gane ba? Ba wai ka zo guri na ka ishe ni da surutu na banza na hofi. Tunda nan ce ni da kai mu yi abu, ka ki yadda. Shi yasa an ce gwara a rabu da kai na samu daidai da ni. Haka kawai sai in zo in zauna da kai. Mi ta zama babu nishaɗi ba wani jin daɗi. Kai, na rantse da Allah zan yi maka rashin mutunci. Sam kwata-kwata ni ban iya soyayya irin wannan ba. Ban zo duniya domin yi lalata ba. Na zo duniya ne don in bauta wa Allah. Kaga bebdan Allah ka rabu da shi. Ni ce daidai da shi. Ni fa na soka, kuma kai ma ka san na soka. To amma ɗabi'an nan da kake yi ta 'yan ƙauye, ni kwata-kwata bata mun ba. Ba matsala bane, ba damuwa bane dan kin ce mu dan ƙauye. Haba dan Allah dan Annabi, soyayya kwata-kwata a ce babu cilin? Babu dan iya ne? Dutse fa kenan. Kai kana rayuwa kamar itace. Ka shigo zamani malam, ba fa haramun bane ba. Kuma zamani ne. Ita fa rayuwar nan idan har ka iya Allahnka, to ka wanke abinka. Banda abinka. Su fa 'yan ƙauye su cutar zamani take damun su. Wannan abin da ke aikatawa kwata-kwata ba abu ne mai kyau ba, saban Allah ne. Duk mutumin da zai taba matar da ba matarsa ba, duk matar da ta taba mijin da ba mijinta ba, wallahi, tallahi, tabbas suna cikin fushin Ubangiji. Gimanta a cikin Alkur'ani, Allah da kansa ya ce, kar mu kusanci zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya sanar da mu, kada mu aikata zina, sannan kuma kar mu kusance ta. Wannan abin da kuka yi, kusantar da kuka yi. Ban ce ki so ni dole ba. A da na yi da ke mace ta gari.
amma tunan da tabbatar cewa ki ba ce ta gari ba, saboda haka na haƙura da ke. Domin duk yadda ta waye to tana da mafita. Kai kuma wannan abin kunya ne da girmanka da kamalarka da gemu, ka sani cewa shi fa gemu sufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma ka ganka da gemunka da shigarka ta kamala amma ta tashi a banza. Wallahi wannan gemun naka gemun dan taure ne. Kawai ka banni in yi rayuwata, ni soyayya ce ba zan yi da kai ba, kana ji? Wannan shine rai da rayuwata, ka banni in ji daɗi na da shi. Koko baby? Rai da rayuwa, rai da rayuwa, komi na Allah ne, rayuwa ta Allah ce, mutuwa ta Allah ce. Ka san wani abu? Babu laifi fa ka iya soyayya. To amma sai dai ka san menene? Kai illarka kawai ɗan ƙauye ne. Baby, ka ga mu je ko? Saboda kai zo ya cika mu da surutan banza. Dani wallahi ya ishe ni. Ya Allah, ka tsare mu da aikata zina ko kusantarta albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masoyina. Baby, a cikin hotel ɗin garin nan, wanne kika fi so? Ko kuma in ce, wanne kika fi jin daɗin kasancewar mu a ciki? Domin gaskiya na yi matuƙar kewarka wallahi. Ina son na samu farin cikin da ya fi koyaushe. Rayuwa ta Allah ce, mutuwa ta Allah ce. Ina so na kasance da kai a rayuwata a koyaushe. Ina son na zauna da kai na tsananin lokaci. Kin ma san wani abu kuwa? Kaf cikin tarin 'yan matan da na yi, ban taɓa samun wacce ta daidai da ni ba. Take bani abin da nake so kamar ke ba. Zama na duniya so shi ne mahadi, kuma fage na so. A zahirin gaskiya, kina da daɗi. Ba iya na murya ba, ba iya na kalamai ba. Hatta daɗin kallo. Ina nufin kina da daɗin kallo. Ban taɓa jin wani ɗa namiji kamar kai ba. Ban taɓa son wani ɗa namiji kamar kai ba. Ina son ka. Ina da burin na yi rayuwa da kai. Idan har ina tare da ke, to ina mai tabbatar miki da ko idanuwa na bana son kiftawa. Kin zame mini ji da gani, sanki ya abi jiki da jini. Bana so na tsaya da kallon ki. Ko da daidai da na sakan ɗaya ne. Dan Allah, ka tsaya a tare da ni. Na san zan ɗebe maka kowace kewa. Dan Allah, kada ka nisanta kanka da ni. Ina son na taɓa ki. Ina son na shafa ki. Ina so na ji. Ina shafa cikin zuciyarki, baby. Kada ka so wata 'ya mace in dai ba ni ba. Ina ƙaunar ki. Domin ni kaɗai ce na dace da kai. In tambaye ka mana dan Allah. Okay? Ina jin ki. Yaushe za mu yi aure? What, baby? Aure. Kana nufin yadda ka ɓata min rayuwa ba za ka iya aure na ba kenan? Wai kina da hankali kuwa? Kin ma san me kike faɗa kuwa? Sai da ka gama sani na, sannan ka ce ba za ka aure ni ba? In rasa macen da zan aura? Sai ke balla kaza mai yawon hotel? Sai da na gama zubar da mutunci na 'ya mace, sannan ka ce ba za ka aure ni ba? Rai da rayuwa sukan zama abin kwatance da ni da ke zama rayu. Wallahi maza ba ku yi ba. Haba, na san ki a waje kuma sannan kina nufin na aure ki? I can't, ba zan iya ba. Wallahi maza ba ku da mutunci. Wallahi maza ba ku da imani. I can't. Ni ba mahaukaci ba ne da zan aure 'yar iska irin ki ballagaza. Ka zo ka tsara ni, ka ce za ka aure ni, na gama biye maka, ka ɓata min rayuwa. Kai ne namijin da ya fara lalata da ni.
kuma kai ne namijin da na fara tsana daga yau har abada. Wallahi shedan ma ya fi min kai. Kinga, in faɗa miki gaskiya? Duk macen da za ta fi namiji hotel yau, ta bi shi gobe, kuma wai ta yi tunanin zai aure ta, tabbas macen nan ta zama ballagaza kuma ta yaudari kanta. Saboda babu wani namijin kirki da zai gama sanin ƙyaya mace sannan ya zo ya yi rayuwa aure da ke. Allah ya tsine maka. Saboda kowane namiji da yana buƙatar ya sama wa 'ya'yansa uwa ta gari. Kin ga kuwa ke baki zo a wannan sahun ba. Kinga, in za ki iya bina, mu ci gaba da rayuwar da muke yi. Ki soke wannan maganar auren, ki bi ni. In kuma ba za ki iya ba, we can go. Wallahi duk macen da za ta bari namiji ya rinjaye ta, wallahi sai ta yi nadama a rayuwarta. Kada ki sake ki kamar yadda ni ma na yi. Amma fa Afim. Wallahi 'yan mata, ku yi hankali da rayuwa, ku yi hankali da kanku. Ku ci gaba da bibiyar mu a fim ɗinmu na rai da rayuwa. Za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da kuma ilmantar da ku. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu sa'a ga baki ɗaya. Ya Allah ka karɓi ibadunmu, ka sa mu dace. Kun ban yi maka ba? Me yasa ba za ka shimfiɗa min ƙaunar ka na kwanta ba? Ka zo ka kwanta. Ina nufin ka zo ka kwanta da ni. Shin kina so ki zubar da mutuncin ki na mace? Ni ba soyayya ba ta fiye damuna ba. Na zo ne domin ina son sa. Kai ma ka biyo ne domin rashin ajin ka. Rai da rayuwa yau da gobe ce take sanya shakuwa. Ni ba soyayya ba ta fiye damuna ba. Kamar ya soyayya ba ta dame ki ba. Ga wanda zuciyata ta daɗe tana neman samun shi. Kin kusan yacce zuciyata ta narke a cikin kogin soyayyar ki. Ya za a yi wannan ya zama mijina? Ya za a ce wannan ya zama abokin rayuwata? Ba na iya gane komai. Hatta kaina ma ba na iya ganewa. Gaskiya ina matuƙar ƙaunar shi. Zan so na rayu da shi a cikin ruhina. Babban abin da yake damuna, kin ƙi ma ki bani dama, balle na turo iyayena, ni magana. Gaskiya wannan na musamman ne. Wallahi ya fi ka komai. Ni fa ko makarantar nan ina zuwa ne kawai domin ki, amma fa ba wai domin dan karatu ba. Masoyi dan Allah ka tsaya ka saurare ni. Ni fa in har zan samu soyayyaki to bukatar ta biya, burina ya cika. Wallahi ina mugun son ka. Ina matukar son na rayu da kai wallahi. Dan Allah ki bani zumar ƙaunarki. Ka bani lokacinka. Ka tsaya ka ji. Dan Allah ka tsaya ka ji ni. Ya ina miki magana hankalinki yana zan wani. Abbas, me bola ya... Sai shi kike yi. Kai, malam. Ba ma malam ba, dan bola zo nan. Wannan irin abu ne? Ya ina tsaye da ke muna magana ki ce kina son wani. Assalamu alaikum. Haba dan Allah. Ya za ka mare shi? Shi ne ka dan adam ne. Duk ma ba wannan ba. Me tsakaninku da shi? Soyayya ce. Ni ko me tsakanina da ke? Soyayya ce. Salma, akan wannan datti
dan bola kike furta min wannan mummunan kalaman? To ni rayuwa ta ne shi. Dan Allah bawan Allah, menene asalin sunanka? Wallahi Salma, wannan matsiyacin ko ruwa ba zan iya sha a kusa da shi ba. Ya kike neman maita kanki waya, kike neman tsiya ta kanki akan wannan shashashan dan bolan. Bawan Allah dakata. Shi fa dan adam ba abun wulakanta bane. Ban shigo rayuwarka ba, kuma ban takura ma ba. Kawai dai ina kan sana'ata ne, neman kuɗi na nake halali na. Dan Allah bawan Allah, menene asalin sunanka? Sunana Abbas. Abbas, ai da ganinka ka cancanta da sunan don ban taɓa ganin mai kyanka ba. Wannan shi ne fa karo na farko da aka taɓa min kyakkyawa. Ga ka kyakkyawa, ga ka daban a cikin maza. Gaskiya shi ba a banza ba, ka gama take cewa zan yi tahi. Kada ka sake, kada ka kuskura. Daga yau, daga rana irin ta yau, ka zama maƙiyina, shi ne masoyina. Rai da rayuwa, rai da rayuwa, akwai wani sirri tsaka-tsaki. Rai da rayuwa, rai da rayuwa, komi na Allah ne. Na zo nan ne domin na tabbatar da abin da yake cikin zuciyata. Mutane suna cewa rai yakan rayuwa ne da numfashi, hawaye yana rayuwa da farin ciki, sannan kuma farin ciki yana rayuwa da hawaye. Tabbas ni kuma da kai kaɗai nake so na rayu. Bana buƙatar ruwa, bana buƙatar abinci, bana buƙatar hawaye, kai bana buƙatar farin ciki in dai ba naka ba. Rai da rayuwa. Dan Allah ka so ni, dan Allah ka bi ni, dan Allah ka bani. Zuciyarka nake so ka bani, rayuwarka nake so ka bani. Ka saka ni cikin tunani, ka saka ni cikin jimami da zulumi. Bana iya gane kowa, haka bana iya gane komai. Abbas, amma me yasa kai shiru? Kunji yan uwa mai son ka da kai da shi. Kana nufin ban yi maka ba? Zama na duniya so shi ne mahadi, kuma fage na so cikinsa akwai faɗi. Rai da rayuwa yau da gobe ce take. Me yasa ba za ka riƙe tabarmar da take cikin zuciyata ba? Me yasa ba za ka shimfiɗa min ƙaunarka na kwanta ba? Ka zo ka kwanta, ina nufin ka zo ka kwanta da ni. Kar kan mummunar fahimta, ina nufin ka zo ka kwanta a cikin zuciyata. Don Allah, ba don kai ba, sai don ka cancanta. Ai dama mata marasa aji su suke kai kansu inda ake wula'anta su. Rai ne da rayuwa, so ne da mutuwa. Mai rayuwa ta rage ki da shi. Shin kina so ki zubar da mutuncin ki na ƴa mace? Na zo ne domin ina son sa. Kai ma ka biyo ne domin rashin ajinka. Ba rashin aji ba ne. Ba gazawa ba ne. Ba kuma gajiyawa ba ne don kafurtawa wanda kake so a cikin zuciyarka. So ana so ka neme shi ta kowace hanya ce. Ka neme shi ta rai, ka neme shi ta kuɗi, ka neme shi ta ruwa, ka neme shi ta fatar baki. So ne yasa nake bibiyar ki. In kuma kina so na daina bibiyar ki, amma shi kuma wannan zan kai shi kushewa. Na ƙara jaddada miki. Rai da rayuwa, komi na Allah ne.
rayuwa ta Allah ce. Wallahi za a rasa gawa biyu. Saboda zan kashe ka ne kuma zan kashe kaina. Kan ƙara jin wannan ƙazamar kalmar ta fito daga bakinka. Wallahi idan baka ce kana so na ba sai na lalata rayuwarka. Ina da kwan soyayyarki. Ashe da kwan buhun kaya nake. Me yasa maza daƙiƙai ne? Ka zama mai nazari sannan ka zama mai lissafi kafin ka fara tunanin mulkar zuciyar ya mace. Zama na duniya so shine mahadi kuma fage na so cikinsa akwai faɗi. Jahili shi ke wulaƙanta zuciyar da take ƙaunarsa. Tabbas duk macen da za ta iya kula wanda baya ƙaunarta za a iya kiranta da komai. Amma ban taɓa ɗaukar hakan ba a matsayin rashin wayewa ba. Ina son ka, ina matuƙar ƙaunarka. Me yasa ba za ka iya bani farin ciki ko da na rana ɗaya bane ba? Ina son ki. Ba na son ka kamar yadda na faɗa maka a baya. Ban gane ba. To waye kike so? Saboda ba na son ka, wannan shine wanda zuciyata take so. Ba zan taɓa son ki ba, domin ban zo duniya ba don in lalata lissafi na ba. Masu lissafi suke daidaita tafiyarsu, wawaye suke washe baki don an ce ana son su. Dukkan ta dariya ba fa wai so bane ba, kawai lalata rayuwa ce. Kai da ka ga mutum yana washe ma baki yana ma dariya, kai tunanin so ne, ka bincika asalin zuciyarsa ka gani. Idan baka so ni ba, na ci alwashin sai na tarwatsa karatunka. Ba zan taɓa son ki ba. Ba zan taɓa soyayya da mace mai kama da ke ba. Na zo makarantar nan ne domin ka, kuma ina rayuwa a makarantar nan ne domin kai. Me yasa maza kuke da jahilci? Duk yadda na jima ina ƙaunar ki. Ina da kwan soyayyarki. Ashe da kwan buhun kaya nake yi. Me yasa maza daƙiƙai ne? Me yasa zan baka ƙauna ka bani ƙiyayya? Shin wai kai baka san darajar ƴa mace bane ba? Ba wai na zub da ajina bane dan bani da wanda nake so. A'a, sai dai kai ne wanda ka cancanci mai rayuwa da kai. Zama na duniya so shine mahadi. Yanzu abokina, kana jin abin da take faɗa? Ka san yadda na zurfi na nisa a cikin ƙaunarta kuwa? Wai me yasa ƙauna ba za ta yi mun adalci ba? Me yasa ƙauna a wannan zamanin ba ta da kirki? Wai me yasa ƙauna ta canza kalarta a wannan zamanin? Me yasa ƙauna ta koma baki-baki maimakon farfari? Me yasa kika sa zuciya ta kamu da ɗari-ɗari a lokacin da na kamu da ƙaunarki? Rai da rayuwa akwai wani sirri Kin ce yaya maza jahilai ne, amma ki sani ana kira a yau. Dakata malam, baka daga cikin sharar da zan iya magana da ita. Kana son ka ɓata wa kanka lokaci ko kana son ka ɓata wa ƙwaƙwalwarka lokaci? Amma ina so ki sani, maza su ne waɗanda suka cancanci yabo a kowace tafiya. Wannan shine rai da rayuwata. Ina son shi ko da za a yanka ni. Wai abu su laifin mene maka, me yasa ba za ka so ni ba? Duniya ya ki ce mun haka ne. Na ma mutuwa ne. Wallahi za a rasa gawa biyu. Saboda zan kashe ka ne kuma zan kashe kaina. Muddin ba za ka karɓi soyayya ta ba. Saboda ba zan iya zagin ka ba. Saboda ba zan iya dukan ka ba. Wallahi kuma kaina ne zan iya baka domin ka amshi soyayya ta. Mun san daraja ta ba, darajar ka kawai nake bukata. Kai ne rai da rayuwata, kai ne rai da rayuwata. Rai da rayuwa. Rai da rayuwa akwai wani sirri tsaka-tsaki. Abbas,
Abbas. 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 Wallahi idan baka ce kana so na ba sai na lalata rayuwarka. Kan ƙara jin wannan ƙazamar kalmar ta fito daga bakinka. Ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. To ba zan taɓa son lusari da ƙinƙin namiji kalar ka ba. Ita fa soyayya zuciya take taddawa ba gangar jiki ba. Ka zamo mai nazari sannan ka zama mai lissafi kafin ka fara tunanin mulkar zuciyar ya mace. Ita fa rayuwa ba kasko bace ba, soyayya ba toka bace ba, ruwa ne na zuma wanda ƙarƙashinsa kuma maɗaci ne. Ba na son ka. So mafitar ruhi ce, a sona na ce, kuma yau na dace tsakanin rai da rayuwa. Wallahi abokina ban taba tunanin abin da yarinyar nan ta min za ta aikata min shi ba, domin ta wulakanta ni, ta tozarta ni, ta ci min mutunci. Ban taba tunanin za ta aikata min abin da ta yi min ba. Kan ƙara jin wannan ƙazamar kalmar ta fito daga bakinka. Ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Aminu, a gaskiya baka da zuciya. Kare ya cinye zuciyarka. Sai ka ce ba ɗan namiji ba? Ka bari ƴa mace ta ɗaga hannu har ta mare ka? Me kake da baka rama ba? Wallahi Abbas, sai yanzu ka tabbatar min da cewar baka san yadda so yake ba. Dakata da Allah. Gaskiya ba so bane ba. Ba soyayya bace, ba ƙauna bace. ƴa mace yarinya ta ɗauki hannu ta mare ka, ka kyale ta. Ka ga naji, ni duk abin da zaka faɗa min naji na yadda. Tunda baka so, baka san me so ba, baka san ya zafin so yake a zuciya ba. Don haka ka je ka nemi ilimi akan so. Rayuwa ta Allah ce, mutuwa ta Allah ce. Me yasa maza jakai ne? Jahilai ko? Wallahi ka labu ga wani ba zan dauka. Ki daina kallon wannan dan Allah ja. To ake nake kallo. Ba mari na aka ce ki ba. Dan matsa gaba daidai dan matsa gaba dan da shiga kadan. Haka zaki kanshi. Dan shiga kadan. So nake ga min naki aka takata din nan. Nan za to ga yaro. Me yasa maza jahilai ne? Jahilai ko? To kina ji idan kika tashi faɗa. Me yasa maza jahilai ne sai ki shuru kina kararan shi zan faɗa miki. Ni zaki kalla. Kai ki dauke idan lokacin da kika gama. Maje sturun. Kada ka ga mutum yana washi ma baki, yana ma dariya. Kai tunanin so ne. Ka bincika rayuwarsa. Ka gani. Ka bincika asalin zuciyarsa ba rayuwarsa. Ka bincika asalin zuciyarsa. Ka gani. Ba zan taba son ki ba. Ba zan taba soyayya da mace mai kama da ke ba. Ba zan taba son ki ba. Ba zan taba soyayya da mace mai kama da ke ba. Samu listinin saboda kana da magana da yawa, AB ma yana da magana da yawa. Na samu listinin na kallon shi da kake da kallonta. Sauki hannunka. Listinin ya ka isa shi a koyi. Kana kallon shi kana kallonta. Kana kallon shi kana kallonta. Ashe duk yadda na jima ina kaunar ki. Ashe duk yadda na jima ina kaunar ki. Na sanya zuciyar Allah ki yaran na gefen magana. Wajen kwanan can da kiran da ake so da ruwa kawai. Pick up and action. Me yasa maza jahilai ne? Me yasa maza daƙiƙai ne? Me yasa maza daƙiƙai ne? Me yasa ba ruwanka? Da Allah ki daina kallon wannan. Ai Allah. Ki tausaya zuciyar da ta kamu da kaunar ki. Dan Allah. Zan rike ta safara. Mu je. Tafiyar ba mun ba. Yayi sauri. Kuma sauri. Zan harba ki ba. Kin gane? Dan koma. Dan je ki sauri ko ka tafiya ba. Bara an dato daga nan. A'a.
A nan din dawo gurin ki na da. Ba mu bidiyon TikTok bane ba. Dawo gurin ki na da. Kawai tafiya. Yanzu abokina kana jin abin da take faɗa? Abin da wannan yarinyar ta mun ta wulakanta ni, ta tozarta ni, ta ci mun mutunci. Ban taɓa tunanin za ta yi min abin da ta yi min ba. Wai da kake wannan magana haka. Ya dawo flashback din ya kunyi dim. Okay. Sai ka ce. Okay, mu je. Ba dai ban taba sanin kai lusari bane abokina sai yanzu hanyar nan zaka bari ta mare ta. Okay, mu je. Mu je mai wuta. Shi da wancan da magana. Mu je. Action. Ban sa da kai ba malam. Baka daga cikin sharar da zan iya magana da shi. Baka daga sharar da zan iya magana da shi. Dakata malam. Baka daga cikin sharar da zan iya magana da ita. Wannan shine rai da rayuwa na. Zaki nuna cikin fada da kuma yanayin kaman zaki. A dan burge ta bar ta yi kai A za ta yi still. To sai ka bi herin kai. Kina nan zaki dawo na. Wannan shine rai da rayuwa na. Mu je. Wannan shine rai da rayuwata. Ina son shi ko da za a yanka ni. Ina son shi ko da za a yanka ni. Ba na son ka ba zan taba son ka ba. Ba na son ka ba zan taba son ka ba kuma. Sake. Ba na son ka kuma ba zan taba son ka ba. Shi ya sake cewa ina. Ina. Sai ki ƙara mai. Ciwo ne fa ina. Tana wannan maganganun. Taba son lusari da kikin namiji kalar ka ba. Ita fa soyayya zuciya take taddawa ba gangar jiki ba. Ita fa soyayya zuciya take taddawa ba gangar jiki ba. Ka zamo mai nazari sannan ka zamo mai lissafi kamun ka fara mulkin zuciyar mace. Ka zamo mai nazari. Ka zamo mai nazari sannan ka zamo mai lissafi. Ka zamo mai nazari sannan ka zama mai lissafi. Wawaye. Su se wawaye. Su ke washe baki kace? Wawaye suke washe baki dan an ce ana son su.